To masu kallo da sauraro kamar yadda kuke kallo muna tare da ɗaya daga cikin jarumai kuma furodusa na duniyar fina-finan Kannywood wato Mudassir Ishaku Dutsen ma wanda ake lakabi da DTM. To da farko masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka daga bakinka. Assalamu alaikum, da farko sunana Mudassir Ishaku DTM, ma'anar DTM kamar yadda ka faɗa dutsen ma kenan. To ga ka jarumi kuma ga ka producer, kai ne kai producer ɗin fim ɗin wato Kwaɗayi da Buri, kuma sannan kai ne jarumin da ka ja ragama wannan fim na Kwaɗayi da Buri. Ya masu kallo da sauraro za su fahimci wani al'amari, ya za ka bai wa masu kallo da sauraro? Ok, to alhamdulillahi kamar yadda ka faɗa ni ne producer na wannan ƙayataccen fim mai suna Kwaɗayi da Buri, kuma ni ne jarumin fim ɗin. So alhamdulillah.